anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Su ne shika-shikan Musulunci ƙaramai mai tamani. Shika-shikan musulunci guda nawa ne? guda bakwai ne. Na ɗaya, Farillan sallah, na ɗaya farillan sallah, na biyu, shika-shikan musulunci, na biyu shika-shikan musulunci, na uku, farillan arwalla, na uku farillan alwala. Na na hudu na hudu, inna lillahi wa inna na ilaihi hudu cikin shika-shikan musulunci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na biyar ba. wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala haula wala quwwata su na biyar kenan ko na shida ba. inna billahi al-aliyyil azim. Inna subhanallahi lillahi al-azim. Na bakwai ba. subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sun cika nawa. bakwai Su ne shika-shikan me? musulunci Farillan alwala nawa ne? guda bakwai. Da me da me? na farko arwalla, Na farko alwala, farillan alwala na. na hudu na biyu gyara tsarkinka, na biyu gyara ɗahara, Na uku ba. na uku ka gyara alwallarka, Ka gyara alwalarka. Na hudu cikin farilla. na hudu siddada, Sujada. Yawwa. Na biyar ba. na biyar ruku'u, Ruku. Na shida. na shidda sallama, Sallama. Na bakwai ba. na bakwai salamciya. Salam cewa. Su ne farillan alwala ko? Allah. Kai musulmi ne. Babanka musulmi ne. Baba na musulmi ne. Sallah asuba raka'a nawa ce? Raka'a biyu ce, Kwarai ko biyu ce. Azhar ba. hudu ce. Wannan duka ce.